To fa wannan shi ake kira da an yanka ta tashi. Domin kuwa ɗan bindigan nan da gwamnatin Niger ta sanar da cewar ta kama shi wato Baleri ya ƙara bayyana a cikin wani sabon bidiyo da ɗan bindigan Najeriya Bello Turji ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Ɗan bindiga Baleri ya sake bayyana 'yan kwanaki kaɗan bayan da sojojin Niger suka yi ikirarin kama shi. A cikin wani bidiyo an nuno Bello Turji yana ɗaga hannun Baleri tare da musanta ikirarin kama shi da sojojin Niger suka ce sun yi. Idan dai ba ku manta ba, a 'yan satuttukan da ya gabata ne gwamnatin Niger ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Abdulrahman Chani suka fitar da wani bidiyo wanda suke ikirarin cewar sun kama ɗan bindigan nan wato Baleri tare da waɗansu kwamandojin Bello Turji guda 60 da wani abu. To sai dai a yau an tashi da ganin wani bidiyo wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta. A cikin bidiyon an hango Bello Turji a cikin wata tawaga ta 'yan ta'adda sama da 100 inda suke ɗaga muggan makamai tare da jan hankali ga gwamnatin Niger cewar ta ji tsoron Allah ta daina ƙarerayin cewa ta kama su, waɗanda ta kama ba 'yan bindiga bane ba masu da alaƙa da dabar Bello Turji. A cikin bidiyon ya ce gwamnan Maraɗi ƙarya kawai ya sharara wa al'ummar ƙasar Niger da ma na sauran ƙasashen Afirka dangane da batun da yake cewar ya kama Baleri da kuma waɗansu kwamandojin Bello Turji. Tuni dai wannan bidiyon ya ja hankali inda ake ta wallafe-wallafen ra'ayi akan wannan bidiyo da shi Bello Turji ya saki tare da Baleri. Zan dai saka muku kaɗan daga cikin muryar shi Bello Turji wanda yake ikirarin cewa gwamnatin Niger ba ta kama Baleri ba, kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyon kamar haka. Sai dai da sharaɗi zan rufe fuskan saboda ya saba ɗora bidiyoyi irin wannan a shafukan sada zumunta saboda irin makaman da suke ɗauke da su. Amma ga duk wanda yake son ya kalli bidiyon ya garzaya shafin Facebook ya rubuta Bello Turji Baleri. In Allah yadda zai ga cikakken bidiyon tare da mutumin da Bello Turji ya nuna ya ce shine ɗan ta'addan shine Baleri, ba wai wanda gwamnatin Niger ta kama ba. Mu saurari muryar nan tare da ku. Talakawa a kashe su a ce an kashe 'yan bindiga. To an ce an kashe Baleri, an kama Baleri, wane ne to ga fa Baleri gashi fa gashi bari ga yi da Allah wa bari in fito maku da shi kai da kace ka kama shi ga yi da Allah wa an ji an kama Baleri wanda duk san Baleri shi ne cikin kumandodin na Bello Turji da ake magana an kama